Guga Global Foundation ƙungiya ce wadda Abdul Surajo Guga ya yi rajista. Shi ne shugabanta, shi ne wanda ya ƙirƙiro ta da zimmar taimaka ma marayu da gajiyayyu na jihar Katsina. An ƙirƙiro ta ne a bisa dalilin da shi kan shi founder din shi Google Global Foundation din maraya ne, ya tashi cikin maraici because baban shi ya rasu lokacin yana shekara 3. So kullum tun da ya tashi abin da yake tunani in ya samu naira 10 ta ina zai iya ajiye naira 2 domin ya taimaki jama'a. Haka rayuwar shi take tuntuni. So Allah ya bashi dama yau baya nan ya bar ƙasa, yake tunanin ya za a iya tallafa wa mutane. So ya ga ba a mutanen da zai iya tallafa ma kamar mutanen da suke vulnerable, mutanen da suke da wani abu da suka rasa a rayuwarsu kamar marayu, because duk wanda yake zai iya baka bayani akan maraici ba zai iya maraya ba. Wannan kungiya an kirkire ta ne 2017, shekaru 3 da suka gabata. Ta yi ayyuka, yanzu tana yi yanzu kuma za ta yi nan gaba. Ayyukan da aka yi a baya akwai project guda 3 da aka yi. Na farko guda 2 an yi su a Guga Village, a Guga Town, under Bakuru Local Government, Katsina State. Na farko an ciyar da marayu guda 130 a Guga Global Foundation mai suna a Ramadan Assisting Gifts. Sannan na biyu aka zo aka yi wani project inda aka buɗa musu waje na Community Computer Center, wanda a ƙarƙashin jagorancin chairman Abdul Guga aka buɗe office ɗin nan, wanda the same person Abdul Surajo Guga shi ya ɗauki nauyin wannan office ɗin, wanda yanzu haka maganar da nake maka idan ka je garin Guga za ka iske wannan santa ɗin an sa kwamfutoci da inji da masu gadi da wanda suke nuna ɗalibai yadda za su yi amfani da ita, musamman a wajen rubutun jarabawa ta share shiga wannan ɗin jami'a JAMB da kuma NECO da WAEC. Sannan kuma Google Global Foundation ta yi the same project a cikin Katsina Central a Batagarawa local government, inda ta ba da net ga ainihin marasa dama wanda ba su iya amfani da shi, ta koya musu yadda za su yi amfani da wannan domin rage raɗaɗi da ciwon cuta na cizon sauro, ma'ana kenan a turanci ana kiran shi da malaria. Sannan yanzu future plan ɗin Google Global Foundation shine akwai ɗalibai da take so ta ɗauka marayu waɗanda marasa ƙarfi, za ta ɗauki nauyinsu ta kai su makaranta ta gwamnati, ta taimake su, ta saka su a makarantar nan, ta kula da su, ta ɗinka musu uniform, sannan kuma ta ɗauki nauyinsu kowane term da session har sai sun kammala wannan mataki nasu, tun daga mataki na firamare har na gaba da na firamare insha Allah. A takaice ita wannan kungiya ce ta taimaka ma marayu da gajiyayyu gwargwadon hali. Wannan kuma kungiya a yanzu shi Abdul Surajo Guga shine ke ɗaukar ɗawainiyarta kashi 90 da wani abu. Saboda haka kungiyar nan kuma kungiya ce ta kowa da kowa, dukkan talakan da ke jihar Katsina kungiyar nan tashi ce, yana da 'yancin ya shiga ciki shi ma ya ba da gudunmuwa gwargwadon hali.